wanda ba sa nan ma suna da tarihi. Saboda haka a yi haƙuri, an haɗa dunkulen da ke mu ne majority a jihar Kano, wanda mu ne din, ba kuma wanda zai haɗa wata majority din a waje daya. In aka yi haƙuri aka haɗa kanku a ƙananan hukumomi, shugabanni kuka tsaya kuka yi aiki, musamman duka nan na ɗaukar shugabanni ne, kansiloli, ciyamomi da kuma gwamna da makarabansa da gwamnatin jihar, kowa an ba shi dama. In kun duba tarihin gwamna da muke tsaye da shi a nan, mukaminsa na farko watakila a cikin kudan kowa in ce ya daga daidai bunda ya sama da shi, Allah kaɗai ya san iyaka mutane da su daga hannu nan. Amma da ya haƙuri na tafiya a hankali a hankali, gashi yau ya zama shine shugaban jihar Kano, wanda haddade a cikin Kano. Saboda haka muke godiya ga Allah. To dama burin kenan dama tun farko, Allah ya bamu yawan rai da lafiya, mu ga wa'anda suke watakila a sama sun daɗa sama, na ƙasa ma an sa hannu an cicciko su sun dawo sun zo sama. Inda kuke zaune a nan, Allah da kaɗai ya sani, watakila akwai gwamnoni suna nan, su ma ba su sani ba, kawai zaune suke. Sojan da muka karba a hannunsa kafin a yi zaɓe, na je ganinsa, sai da suka kama direban da na je ƙanena, suka je suka kulle shi, wai na yi fakin kusa da inda gwamna yake fakin. A lokacin da musu san ma ni ne gwamnan zan karbi gwamnatin jihar Kano. To haka Allah yake, ku dai ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ike da gaskiya. Abin da ya sa muka gagara a gurin mayu ko na gida ko na waje, mayu da masu kambun baka duka muka gagare su, shine alheri da soyayya ga jama'a. Muna bacci suna yi mana addu'a a Ka'aba, muna bacci suna yi mana addu'a a masallatan Juma'a, muna bacci suna addu'a a cikin ɗakunkunansa, suna godiya ga Allah, domin sun san nasararsu tana da alaƙa